wannan al'umma, ko malamin al'umma, to kada ya zama wannan position naka din tamkar bid'a ce ta tijara, ka ringa yin siyan mutunci a wajen mutane ba. Kun fahimta? Kamar yadda yau aka zama, ka dubi manabirul ulama a yau, member na masallatayyan juma'a a yau, mafi yayawa sai wanda Allah madaukakin sarki ya hukunta da shi. Ai, kun lura a wannan election wanda aka yi ya wuce da yawanci wasu sun zama 'yan siyasa, wasu sun zama moroka. Akan member wani zai so ya zauna a gabanka, yana da bukata, yana da kishin ruwa, ka ce masa qala Allahu qala rasuluhu. Ka zo kana ta zindima maganganu a zaɓi ƙoƙari a ina ruwanka da ruwa. Ina ruwanka. Kai kai addu'a. Ka je ka sanar da mutane. Amma kan member gaskiya magana ba daɗi, amma wallahi malamai su canza salon tafiya. Idan ba su daina ba, akwai lokacin da mabiyansu za su resist. Domin gaskiya ba ta mutuwa. Gaskiya ba ta mutuwa. Shi yasa yanzu mafi yayawan mutane suna kallon ga malaman irin kallon karuwa. Me ya kallon karuwa? Karuwa lokacin da kake da duniya yana tare da kai. Lokacin da baka da duniya ba ta tare da kai. Ba sa ganin wato darajar malamai, ba sa ganin kaza kaza. Kuma wallahi mu muka jawo kanmu abinda babu ruwanmu a cikin mu janye mutane su yi. A lokacin da aka zo neman shawarwari, wannan shawara kan ba wanda zai ce ma in kai kai ne a zabi na gari, wanda alkhairi sa yayi yawa, wanda kaza kaza, wanda ba barawa ba, ba masinaci ba, ba mashayin giya, daidai ne. Amma da ka kama suna, ka dauki position, ko in ce take abunan side, ka kama sunan abun da kana kai, wannan ba aikin malami ba ne, ba aikin membari ba ne. Amma in an faɗa sai a ringa cewa kaza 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 kaza, to irin wayannan abubuwa dole mu koma mu rungumi alƙur'ani. Kai malami wannan ba aikin ka ba, ba aikin ka ba ne. Ka bar wa masu aiki su je su yi politicians, su je su yi abin da za su yi. Iyaka kai addu'a ka ba su shawarwari, amma ka kama dan takararka mai gidanka a cikin siyasa, kana ta kamfe wa mai gidanka akan membari, wannan ba aikin ka ba ne.